danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu da sanar da kai ranar mu da sabon shi. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya na sirri sosuwa duk da ana da wadatuwa shi so ba zai ɓoye ba. Zai kuka ba ita izar so duk kaiminta kuma ba ta buya ba daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Shi zai kone izar so wata baiwa ne kare kai kuma daidai ne rike amana kuma hali ne aka san